Oh, a gare ka yake karfina, a gare ka yake. Oh ya Yesu na, Yesu na, oh ya Yesu na, a gare ka yake. Wasu suna dogara ga kayan duniyan nan, wanda za su lalace ko kuma za mu bar su. Wasu suna dogara da bokaye, waɗanda ba su da iko su ceci nasu ransu. Amma ina dogara gare ka ya Yesu, idan ba kai ka tanada ba wane ne zai tanada? Idan ba kai za ka yi ba wane ne za ya iya? Don kai ne mai iko, kai ne mafakata. Oh, karfina, karfina, kai ne karfina. Oh, karfina, kai ne karfina, kai ne karfina. Me nake da shi ba kai ka bani ba. Me nake da shi, me nake da shi ba kai ka bani ba. Karfina, karfina, kai ne karfina. Yesu kai ne karfina. Karfina, kai ne karfina. Me nake da shi ba kai ka bani ba. Me nake da shi da ba kai ka bani ba. Me nake da shi ba kai ka bani ba. Menene da ba kai ne ka bani ba? Me nake da shi da ba kai ne ka tanada ba? Kai ne kana tanadawa, kana da iko, kana warkar da kowane irin cuta, kana fitar da kowane irin aljanu, kana kiyaye ni yayin da nake tafiya. Ko a cikin dare idanunka suna kaina, kana kiyayewa daga kowane irin mugun ruhohi. Oh ya Yesu, ikon kamara iyaka, a gare ka na dogara. Ba kai ka bani ba. Karfina, karfina, kai ne karfina. Yesu kai ne karfina. Karfina, kai ne karfina. Me nake da shi ba kai ka bani ba. Me nake da shi da ba kai ka bani ba. Me nake da shi ba kai ka bani ba. Oh ya Yesu, idan ka ce ba mai sakewa. Tun fil azar ba ka canjawa, idan ka ce a'a babu mai sakewa. Ka yi alkawari ba za ka bari ba, kunnuwanka a buɗe suke ga dukan addu'ata. Idan damuwa ta zo ba za ni firgita ba, domin idanunka suna a kaina. Idan ba kai ka gina ba wane ne zai gina?
me nake da shi wanda ba kai ne ka bani ba me nake da shi ba kai ka bani ba karfina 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 kai ne karfina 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 kai ne karfina me nake da shi ya yesu me nake da shi ba kai ka bani ba me nake da shi me nake gadara da shi da ba daga gare ka ba